Shahararrun jaruman masana'antar Kannywood mata guda biyu, jaruma Fati Washa da jaruma Nafisat Abdullahi, sun yi ɓatan dabo a masana'antar Kannywood sakamakon lokutan da suka ɗauka ba a gansu a cikin shirin fina-finan Hausa ba, tun kafin a sanya dokar zaman gida ta lockdown. Assalamu alaikum masu kallon da sauraron tashar Kan Tudu TV, ku danna subscribe kana kuma ku latsa ƙararrawa. A yau mun kawo muku labari dangane da jaruman masana'antar Kannywood mata Fati Washa da jaruma Nafisat Abdullahi. Duk da cewa mun samu labarin jaruma Nafisat Abdullahi tun kafin a sanya lockdown tana kasar Turai a can wata jiha a kasar London, yayin da take tan al'amuranta ba tare da ta dawo ƙasa Najeriya ba, amma kuma duk da hakan tana yin posting a shafukanta na sada zumunta, Instagram da Twitter da sauransu. Hallau tana ci gaba da tallata wannan ƙataccen shirin fim mai taken Labari Na, wanda mai dogon zango na kamfanin Saira Movies tare da jarumi kuma mai bada umarni a masana'antar Kannywood Alinu da sauran jarumai daga kamfanin Saira Movies mamallakin mai shirya fina-finai mai bada umarni a masana'antar Aminu Saira. Sai dai ita kuma jaruma Fati Washa tana posting hotuna ba kamar yadda Nafisat Abdullahi take yi ba. Hakan yasa ake tunanin har a Instagram da Twitter ma ta yi batan dabo, wanda masoyinta suke ta wallafa hotuna da kuma bayani kan cewar ina ta shiga. Hakan yasa muka zakulo labari akan jaruman nan guda biyu, Fati Washa da Nafisat Abdullahi, gane da suka batan dabo a shafukan sada zumunta da kuma shirye-shiryen fina-finan Hausa. Duk da cewar a halin yanzu an sa lockdown kuma masana'antar ta tsaya cak, sai idan bayan al'amura sun dawo daidai za a dawo da shirye-shiryen fina-finai a masana'antar Kannywood. Hakan yasa muke yin fatan cewar ko jaruman za su dawo su ci gaba da harkokinsu a masana'antar shirya fina-finan da kuma harkokinsu na yau da kullum a shafukan sada zumunta. Kada dai kuma ta ku subscribe kana kuma kula da ƙararrawa. Kan Tudu TV ta ku ci.